Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Yau wato kana kallon kan screen ɗin ko nace kana kallon fuskar wayar mu zaka ga kawai kai tsaye abinda muke magana akai wato kan Google AdSense ne ko nace kan wato blogger site ne muka yi biyu zuwa kan Google AdSense. Wato kai tsaye zamu magana akan dokoki da tsari na Google AdSense da suke bukata kenan wato ka cika a blogger site ɗinka sannan su fara sa talla a ciki suna biyan ka wato zuwa duk 22 ga kowane wata kenan. Wato za su sauke payment ɗinka zuwa bank account kenan. To kafin kana buƙatar wato ka cika wannan dokoki da sharaɗa kenan. Kada ka manta kana tare da Muideen daga channel ɗin 3D MHD. In kai bako ne wannan channel ɗin tamu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa sai da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan wato zaka iya bibiyan mu ta shafin mu na Facebook domin ganin bidiyon da zai fita nan gaba kenan. To kai tsaye yanzu mu fara. Kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye baka sai ta ka bude wato blogger website ba ka duba cikin wato rukunin bidiyon da ke kasa kenan wato da akwai kunshin playlist wanda yake da wato bidiyo guda 4 kenan a ciki. Wato bidiyon mu na farko ya kasance sai ka bude blogger website, bidiyo na biyu ya kasance yace za ka yi wato posting a cikin blogger website, bidiyon mu na uku za ka saita blogger website ɗinka akan tsarin Google Search Console. Wato bidiyon mu na ya kasance yace zaka connect din website ɗinka da Google AdSense kenan. To kai tsaye mu je wato zuwa gundarin bayani. Wato kafin website ɗinka wato ya cika sharɗa na monetization wato ka cika sharɗa na Google AdSense kafin su accept ɗinka. Da farko kana buƙatar wato posting kenan. Wato ƙarƙashin posting wato da akwai posting kamar a ce akalla kana buƙatar posting kamar guda 15 haka ko fiye da haka a cikin website ɗinka kafin Google AdSense ya accept ɗinka kenan. To a cikin kuma wato under post ɗin nan wato muna da wato post na rubutu, na hoto da kuma na bidiyo kenan. Kuma sannan ƙarƙashin wannan duk da haka da akwai wato copyright kenan, ana kiran shi da haƙƙin mallaka kenan. To kai tsaye mu yanzu zamu magana duka akan wato rukunin wannan, kaga zamu magana akan abu biyu kenan, posting da kuma wato copyright haƙƙin mallaka kenan. To kai tsaye duk lokacin da ka zo wato zaka yi rubutu kai posting a cikin website ɗinka akalla ana buƙatar kalmomi guda 500 kenan. Wato ba wai single alphabet ba wai harafi guda ɗaya ba, wato cikakkiyar kalma mai ma'ana ake buƙata akalla guda wato 500 kenan. Kuma sannan ƙarƙashin wato rubutu da akwai copyright kenan wato haƙƙin mallaka kenan. Wato ba sa buƙatar ka je kai copy and paste kenan. Wato ka copy na website ɗinka zo ka shigar a website ɗinka to taka kai tsaye su gane cewa tabbas na wani ka kofo wato da akwai haƙƙin mallaka na wancan kenan. To kai tsaye ya kamata ka zauna ka tsara kanka posting kenan. Kuna da yaren Hausa insha Allah a bidiyon mu na nan gaba za mu nuna maka ya za a kai translating ɗin wato posting da ka tsara da irin yaren Hausa haka ya koma zuwa yaren Turanci ko yaren India tun Google AdSense ba su accepting ɗin yaren Hausa ba har yanzu kenan. To kai tsaye bari mu tafi wato zuwa posting na biyu wato image kenan. Posting din image ya kasance image din da aka posting kada ya shafi wato abin da ake kira da balance kenan. Wato kada posting din ka shafi abin da aka yi amfani da makami kenan. Wato ko na adda ko da kuma posting din ya kasance hoton da ka saka na movie ne amma yanayin shigar ta kamata ko kuma bai kamata ba, dole ka kula da wannan domin ba sa buƙatar wato abin da ya kare doka kenan ko abu na rashin da'a a cikin website ɗinka sannan za su yi accepting ɗinka kenan. Kuma hoto yana da haƙƙin mallaka shi yana da copyright kenan. To amma shi hoto ana iya cire copyright din shi. Wato copyright din da ake cire hoto kai tsaye shine ka je ƙara rubutu akan shi ko symbol ko wasu alamomi wanda su nuna cewa tabbas wannan hoton ya bambanta da wato yana ainihin shi na da kenan, da an ka lalace tabbas da bambanci to daga nan ka cire haƙƙin mallaka na hoto kenan. To kai tsaye sai mu tafi wato zuwa abu na uku kenan wato bidiyo. Bidiyo ya kasance shi ma tabbas bidiyo da akwai haƙƙin mallaka akan shi, kada ka je ka ɗauko wato bidiyon wani kai tsaye ka saka wato a cikin website ɗinka. Dai a shawarce ma kada ka yi posting ɗin bidiyo a cikin blogger website ɗinka kenan. So da ba su accepting ɗin yarika da yawa ba, to da haka ga link a description na jadawalin yaren da Google AdSense suka accepting kenan. In ka je ka duba sai ga wato shin bidiyon da kake aiki da shi Google AdSense sun yi accepting da yaren shi. Kuma sannan wato a cikin bidiyon naka babu abin da shafi balance. Ka kamar misali yanzu film gaga da akwai ya danganta za ga ana faɗa da makami ko ana amfani da wasu preaching da bai dace ba, dole sai ka kula da su a cikin website ɗinka kafin Google AdSense su yi accepting ɗinka kenan. In dai bidiyo da akwai irin wannan Google AdSense ba za su yi accepting ɗinka ba kenan. Wato saboda da akwai ko kuma haƙƙin mallaka na wani kenan Google AdSense ba su taɓa accepting ɗinka ba kenan.
To mu tafi zuwa wato abu na uku kenan zan ce wato template kenan. Wato template ya kasance shi ma Google AdSense da akwai template din da ba su accepting ba saboda suna dan farar da wani link ko na shi a lokacin da ka je ka dauko wato private template ɗinka maybe kana amfani da wato free version ne ba su cire maka wato wasu link daga cikin wannan template din naka ba, to kai tsaye Google AdSense za su ce lallai wannan template din naka ya saba da dokokin mu da tsarin mu kenan. To kuma sannan abu na uku ya kasance link kenan. Wato kafin kai wato aiki da link a cikin website ɗinka ya kamata ka fara duba wani irin link ne daga wani bangare ya fito, don tabbas inda link ɗin da ya kare doka ne kai tsaye za su yi blocking ɗin site ɗinka ma daga baya suka tantance sannan za su dama da site ɗinka. Don so da ni ma tabbas na taɓa samun matsalar link kenan, ne copy ɗin link na saka kuma amma ban san link ɗin daga inda yake ba, kawai na saka shi kai tsaye suka yi blocking ɗin site ina sai after 24 hours sannan suka yi min alert cewa site ina yanzu ya dawo normal kenan, wato is ready to use kenan, sun damun da site ina kenan. Wato kafin mu ci gaba da bayani wato anan zan yi amfani da wannan damar kenan wato na sanar da ku cewa insha Allah wato kamar abuta wanda suka yi tambaya kenan wato akan yadda zaka hada application na movie kenan wato na film kenan, to insha Allah a bidiyon na gaba zan na mai yace zai hada application na movie kenan, da kuma wanda ya tambaya kan ya ake hada website na movie insha Allah zan na kai zaka hada website na film kuma kai uploading din film ɗinka kuma sannan wani ya je downloading kenan, kuma insha Allah zan na maka za ka samu free domain kenan, wato ya kasance sunan website ɗinka kyauta ba tare da ka ba da kobiyar ba kenan. Insha Allah zan na muku a bidiyon na gaba kenan. Gaskiya bari mu koma wato zuwa cikin bayanin da muke kenan. Wato halin yanzu gaskiya an kabi wannan sharuɗa dokoki guda 4 kenan, wato posting, copyright da kuma template selling. Wato an kabi wannan sharuɗan guda 4 kenan, wato Google AdSense insha Allah za su accepting ɗinka kenan kuma su fara sa talla cikin website ɗinka don su fara biyan ka kenan. Kai tsaye ka duba kan screen ɗin wato da akwai link ɗin website ina www.3dmut.ml, shi ma wannan ya kasance wato blogger website ne wanda yi shi a bisa tsarin Google AdSense kenan. In ka shiga za ka ga wato yanayin yadda nake posting, za ka ga wato posting ina kwata-kwata bai shafi abin da ya shafi balance ba, kare doka ko abin da ya shafi rashin da'a kenan. Duk kwata-kwata na kula da wato posting, copyright, template da link din na kula da su a cikin website ina kenan. Kai tsaye wannan shine karshen bidiyon namu, kuma insha Allah zan yi amfani da wannan damar wato kenan da sanar da ku cewa wato mun yi tsarin wannan YouTube channel din tamu ne a bisa tsarin wato ko na ce jin daɗin masu website wato website developers kenan, da kuma wato abin da ya shafi technology kenan, wato abin da ya shafi dan ci gaba. Kai tsaye za ga muna su course jefi amma an ka duba wato rukunin bidiyoyin mu gaba ɗaya mun bayani akan website kenan, to insha Allah kuma za mu dora akan inda muke mu ci gaba da bayani akan website kenan. Wannan shine karshen bidiyon na, mun kai bako ne wannan channel din tamu, ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka na kara ita da mun dora sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan wato kana dama zaka sharhi wato comment kenan, tambaya ko neman karin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. Kuma sannan wato kai tsaye muna maraba zuwa wato gare kuma abota bibiya wannan channel din kenan da shawarwarin ku ko kuma wato neman bayani akan wani bidiyo ko ma tambaya akan abin da ya shafi bidiyon ba ko kuma neman wato ai maka bidiyo akan wani abu, kai tsaye kana da dama kenan, ko kuma ba mu shawara akan abin da zamu yi. Mun gode.